Assalamu alaikum warahmatullahi kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau zan gabatar muku da wani application mai matuƙar muhimmanci amma WhatsApp ne. Za ku gane da hanyar da za ku bi ku fake na text da sauransu makamancin irin ko voicing ko kuma sending pictures and others. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo da mai tarin albarka. Kuna gani na akan fuskar wata kamar haka na shiga cikin application ɗin ya buɗe shi kamar haka ya buɗe misali yanzu. Sai ka sa agree nan kai continue misali sai ka ƙara taɓa agree nan kai continue ka gani misali sai ka danna OK kamar haka. To ɗan uwa gashi nan ya baka sai ka start sai ka zaɓi kamar name app name sunan da ya kamata ka sa a kan wannan application naka. Ni bara sa misali kamar haka. Za su sa kamar ɗan kyawa ko kuma dai ka zaɓi dai sunan da ka ga kai ra'ayi ka saka abin ka tunda kai za ka amfani da abu kamar yanzu ba za su sa ɗan kyawa tikiri na sa yi kamar haka misali kaga medium update kaga ba ni ga ɗan kyawa tikiri na sama ya ban update sai style kamar nan ga nan content na zaɓi kamar content yanzu misali sai in je all allow sai in ƙara taɓa allow again zai buɗe mishi kamar haka. Misali yin start sai in zaɓi kamar lambar da zan yi amfani da ita yanzu misali in zan tabbata na ɗauki lambar D1 ɗin nan na ɗauke ta kamar haka. Yanzu misali kana gani na misali kaga today zai baka da kaga nuna already today kamar an yi aiki da shi a yau kaga yanzu ya nuna ma kamar ma ina online ya nuna ma online kaga yanzu ya nuna to yanzu mu je zuwa sai mu tafi ka gani yanzu zai baka wasu kishiyoyi guda biyu alamun da wacce ka tura da wacce za a turo maka duk fa a wasu guda ɗaya kana gani saboda akwai mutane suke da yaudarar mutane da test kaga an tsara test kai ka ce da wani aka yi chatting da sauransu a tura ake ɗaukewa hankalin mutane kai ta mamaki wannan abu to kaga hanyoyin da ake bi ake yin su kaga yanzu misali kamar kaga na tura ne sallama kuma na dawowa da kana amsa sallama da ni kaga dai kamar haka ina wannan aiki kamar haka kana gani na kana bibiya ta to yan uwa haka ake tafa mini abubuwan sun riga sun zama abin da suka zama ya kamata kai ma ka ci gaba da kokarin bibiyar ire-iren mu domin ka fahimci ya fahimta ka ganin kamar za ka tura voice ne za ka ga me on my friend ni kai ne ka tura my friend ɗin ka zai dawo maka da flip da kai za ka wannan fa aiki ɗan uwa su na tura kuma da ratu wannan ne farko zan ka daure kamar subscribe ka latsa ƙararrawar sanarwa daga lokacin da muka ajiye sabon bidiyo isa gare ka mun gode da kyawun tikiri ko sai da mu sai da ku muna gode.